Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 25. To masu saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Sai karfe 5 ya tashi lokacin Yasir yana ciki har magariba. Saboda akwai aikin da ba a ƙarasa ba zai tsaya a yi a gabansa. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gida. Fakin ya yi fito bayan ya gama gaisawa da ma'aikatan gidan. Ya shiga fat ɗin Baba Gaji. Inti tana ganinsa ta miƙo mai hannu. Ɗaukan ta ya zauna yana gaishe da Baba cikin girmamawa. Ta amsa mai tare da cewa yau dai ka ɓoye min ƴata. Tunda na ga bata shigo ba na san korarta dokar kake aiki. Tamkar ba shi ce kar ta fita ba sai ce bata shigo miki ba. Hararsa Baba ta ce ban sani ba. Murmushi yayi zai ajiye Inti ta maƙe kafaɗa. Ba yadda ya iya haka ya fita da ita. Nokin yayi daman tana falo tunda ta yi wanka a cikin toilet ɗin bedroom. Bata ƙara shiga ba. Gudun samun matsala. Tun a falo ya zaunar da ita. Tashi ta yi da sauri ta ce waye. Dariya Inti ta ce ummi na. Gabanta ne ya waɗi domin ta san tare suke da abbanta. Budewa ta yi tana cewa Intisa. Masa mai hanya ta yi wuce. Shiga ya yi ta da yin sallama. Amsawa ta yi kanta ƙasa hannu Inti ta miƙo mata. Ganin shi ma ya miƙo mata amsa ta yi shige ciki. Zama ta yi ta ce Intisa yau kin yi kewa ta ina Baba Gaji take. Kai ta ɗaga mata ta ce Abi ai na yi kewar ta ko? Da sauri Mafida ta jiyo ba ta yi zaton yana kusa ba. Da sauri ta yi ƙasa da idanta domin shot boxer ne a jikinsa. Ya kuma ɗame shi ba ko riga a jikinsa bayan boxer ɗin. Kallonsa ya ce Inti ba na son surutu na gaji. Amma Abi, ummi na ba za ta yi maka tausar da take min ba. Wallahi ji nake ciwon da jikina yake babu shi idan ta yi min. Ko ummi ba kina yi min ba? Ai za ki yi wa Abina. Da sauri Mafida ta girgiza mata kai a hankali da ce. Ke ba a yi wa maza tausa iya mata ake yi wa. Kuka Intisar ta saka ta noke ka faɗa ta ce. Abi, wai ka ji abin da ta ce kuwa? Bayan ina ganin kana motsa jiki. Mata ai suna yi, wai ba a yi wa maza tausa. Kallon Mafida ya sannan ya kalli Inti ya ce. Ana yi musu mana, kawai akwai wanda ya cancanta a yi wa. To Abi kenan. Kai ba za ta yi maka ba? Murmushi ya ce tambaye ta. Ummi na da sauri Mafida ta dago idanuwanta duk sun ciko da ƙwalla ta ce Intisa. Mu bar maganar ba kyau faɗar ta. Dariya ce ta kusan kubce mai duk da uwar gajiyar da ta kwaso. Sai ya tsinci kansa cikin farin ciki lokaci ɗaya. Duk ta zama wata iri saboda rashin wayo har da bai san ta yi kuka akan yar magana kaɗan wacce bata kai ta kawo ba. Da sauri Intisar ta jiyo ta ce Abi. Wai ka ji ba kyau faɗar ta. Ƙarasowa ya zauna kusa da su ya ce wataƙila amma ni ban ga wani abin rashin kyau ba ana. Leka fuskar Mafida ta ce ummi kin dai ji me ya ce ko? Kai ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Kwanciya ta yi a jikinta kafafunta na kan cinyar Ash ta ce ummi na yaushe za ki yi salon? Idan mai mun ta zo ke ma za a yi ke kullum kanki a tsefa ba kya kitso? Girgiza kai ta ce ina yi a gidanmu duk sati nake zuwa a yi min kitso. Idan ban je ba antina ta iya tana yi min. To amma me yasa da kika dawo nan ba kya zuwa a yi miki? Ko ba kya son zaman nan dan Allah kar ki gudu ki ƙara bari na. Abi ya nuna min pictures ina yarinya. Amma biki nuna min ba lokacin da kika haife ni. Da saurin Mafida ta jiyo ta ce to ba zan gudu ba bani da waya. Abi baka siya ummi na waya ba? Rufe mata baki ya ce ba kya fa surutu kin sha maganin ki kuwa? Kai ta gyada masa ta ce na sha. To maza ki shiru ba a san magana. Shiru ta tashi ya shiga bedroom. Toilet ya shiga isa lokacin da ya fito ta yi bacci. Ɗaukan ta ya kai ta ɗakin sai ya kwanta. Sannan ya ɗauko laptop ɗinsa da wayar sai ya fito falo. Har yanzu tana zaune amma yanzu ta zauna akan kafin. Ajiye wayarsa da laptop ɗinsa akan table. Buɗewa ya fara operating system ɗinsa. Wayar sai ya ɗauka ya fita ba jima ya da ɗauke da basket food. Kaiwa kicin yayi ya ga komai tsaf. Kamar bata yi komai ba, fitowa ya ce yau ba abincin dare kenan. Ɗago kanta ta yi ta ce baka ce a yi ba. Ɗazu ni na ce a yi, ya faɗa mata yana kafe ta da idanuwansa. A hankali ta ce na ga baka cin abinci da dare. Zama a kusa da ita matsawa za ta yi kama ƙugunta ya zagayo hannunsa ya ce. Ke ma ba kya ci ne? Tuni idan ta ya kawo ruwa bata san wannan abu
Da girman sa ya dinga wannan abu, ganin ta yi shiru ya ce, magana nake kina min wannan shirin. Na tambaye ki, Allah zan yi maganin ki. Dan Allah kai hakuri, Mufida ta faɗa cikin rawan murya. Ja mata hanci ya ce, idan da karatu ne da tun na haddace wannan zancen naki. Tambaye ki ne, ke ba kya cin abincin dare ne? Ƙasa ta yi da kanta. Ta kautar da kanta domin ganin yana goga mata hancinsa. Ƙirjinta na dukan uku ta ce, ina ci. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, amma shi ne za ki wa kanki horo? Dole sai na ci za ki ci kawai. Ki girkin ki idan na dawo zan ci. Da sauri ta ɗago kanta ɗazu cewa fai kar ta dinga yi da shi. Cikin sanyin murya ta ce, to zan dinga yi cika ne. Murmushi ya yi ce naƙi. Wani numfashi ta ja sakamakon zura hannunsa da ya ramin cibiyarta. Yana mata tafiyar tsutsa. Kama hannunsa ta yi ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka daina. Me zan daina yi miki? Ya tambaya sa da haɗe girar sama da ta ƙasa. Ba ta da wata hanya da za ta kauce wa tambayarsa. Dole ta faɗa mai ta ce, ka cire hannunka. Daga ina? Dagowa ta yi ta ƙura mai ido ba ta da wani zaɓi. Dole ta faɗa mai daga ina zai cire. Daga cikina. Na ƙi ba halak ɗina na taɓa ba. Kuka ta rushe da shi ta ce, don Allah ka bari. Dago da nannin idanuwansa ya kafe ta da su. Kasa magana ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata. Ganin kamar idan ta ce mai intisar tana nan zai bar abin da yake, ta ce karfa intisar ta taso. Murmushi ya sakar mata ya ce, ni na fi so ma ta taso. Zaro ido ta yi ta ce, amma za fa ta ga abin da kake. Zari mata hijabi ya ce, ke ko zafi ba kya ji? Ki dinga wuni da hijabi. Samu ta yi ta zame daga riƙon da ya mata. Ja da baya ta yi haɗe rai yayi. Domin ya kai limited da ba zai iya saurara mata ba. Idan bai kashe wutar da ke ruruwa a zuciyarsa ba. Dole ya sama kansa nutsuwa da ita. Inda bai zo gurinta ba, gunwa zai zo. Da ya yi haƙuri da ba ta kusa da shi, amma yanzu san ba zai iya haƙura ba. Da ita da a ce ita wata babba ce, da sai yi tarayya da ita, to yana tausaya mata. Gani yake kamar ba za ta iya ɗaukansa ba, don haka ya ɗaga mata ƙafa. Kuka ta saka ta ce, kai haƙuri. Tsawa ya daka mata tun ta shiga cikin nutsuwarta. Tashi ya ce, biyo ni bedroom. Ba ta da zaɓi da ya wuce tafi bayansa. Wani ɗaki suka shiga zama ya akan gado ya ce zo. Hawaye na bin kuncinta ta tsugunna. Ɗago ta ya ɗora akan cinyar sa haɗe bakin sa wata irin sumba yake mata. Haka rayuwa ta zaɓa mata. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta gama wannan tunani. Kamar wancan karar rungume ta ya saki ajiyar zuciya. Ya dawo cikin nutsuwarsa, tamkar an cire mai ƙaya a mararsa. Haka ya je. Ya rungume ta, ya ce Allah ya miki albarka. Kallonsa ta yi idanuwanta duk sun kumbura da sauri ta yi ƙasa da kanta. Tana ɓoye fuskar ta kan ƙirjinsa a sakamakon cewa da yi na ƙara ne. Da sauri ta girgiza mai kai, kallonta ya ce saboda me. Cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce ba komai. Ɗago kanta ya ce akwai wallahi faɗa min. Kautar da kanta ta yi ta kasa gefe. Kwantar da kanta ta yi ta matsa gefe jan bargo ta yi ta ce Allah babu. Akwai dalilin da yasa ba kya so? Rufe kanta ta yi da blanket ta ce duk inda ka taɓa min zafi yake mu. Dariya ya yi har tana iya jiyo sautin ta ya ce buɗe fuskar ki faɗa min haka face to face. Kai ta girgiza mai ta ce ai na faɗa maka wallahi zafi yake mu. Yayi blanket ɗin ya fara ya ce mu gani. Rage blanket ɗin ta yi ta girgiza mai ta ce a'a ba sai ka gani ba. Haɗe rai ya ce ina wasa da ke kai ta girgiza mai. Wai ke buɗe min to. Noke ka faɗa ta yi ta ce kai haƙuri. Naƙi ya faɗa yana buɗe blanket ɗin. Ware kafar ta ya ganin gurin ya yi ja. Ba zura mata yi ba amma gurin sai da ya ja shafa ya ce sannu. Wata ran ba zai miki zafi ba. Idan ta arfa ta gyaɗa kai ja mata hanci ya ce ba na son wannan maganar kurama. Idan za ki yi magana ki idan kuma ba za ki ba sai ku yi na biyu. Zaro ido ta yi ta ce don Allah kar ka yi zan dinga yin magana. Oke ba na amsar tambaya ta farko. Kallonsa da ya ce wallahi na manta. Ba na tuni idan kuma na yi tuni to fa sai na yi ƙari. Gwara ma ki tuna tun kafin na tuna miki. Da sauri ta miƙe ta yayin blanket ɗin ta ce lokacin sallah ya yi fa. Kallon lokaci ya yi saura 'yan mintuna a kirawo. Da sauri ya miƙe ce ba fa ki kuɓuta ba zan dawo ki sama mana abin da za mu ci za mu ɗora daga inda muka tsaya. To ta ce kawai shiga toilet da bai daɗe bai fito canja kaya yi. Ya yi mata sallama tashi ta yi ta shiga wankan tsarki ta yi sannan ta ɗauro alwala ta fito. Ɗaukan kayanta ta yi ta saka sannan ta zauna zaman jiran kiran sallah.
Ana tada kiran sallah ta tashi ta yi kabbara, bayan ta idar ta tsaya ta yi azkar. Sannan ta yi addu'a. Sai ta tashi abincin da za su ci za ta girka musu. Kicin ta shiga domin sama musu abin da za su ci. Rasa me za ta girka musu ta yi, kar kuma ta yi ya ce bai mai ba. Tunani ta shiga. Can kawai sai ta fara fere doya, bayan ta gama ta wanke ta. Ta kunna gas ta zuba a cikin tukunya ta rufe. Akwai ragowar kayan miya, don haka alayyahu kawai ta ɗauko ta fara yankawa cikin sauri. Ta gama duk wani abu da za ta yi ta miyar egusi da ganda da kifi, sannan ta daka sakwara. Zubawa ta yi a woma ta jera a kan dining table. Lemon pineapple and coconut ta yi. Sai bayan Isha ya shigo cikin gidan. Lokacin tana zaune a kan kujera. Amsa sallamarsa ta yi kanta a ƙasa, bai ta kanta ba. Ya hau kan dining table ya ce, Mufida, zo ki zuba min, da alama baki san aikin ki ba. Sai na yi miki magana. Ba za ki yi tunanin ki zo ki zuba min ba? Ƙasa ta yi da kanta, ta tashi, kallon ta ya zuba mata ido. Zuwa yanzu yan abubuwan da suka faru a tsakanin su ya cace ta saki jiki da shi. Ta kuma daina jin kunyarsa har ta ƙara su bai daina kallon ta ba. Harɗewa ta kusan kifawa, Allah ya taimake ta sai ta faɗo jikinsa. Rungume ta ya ce, Subhanallah, me ya faru? Ki dinga lura da gabanki. Kin yi ƙasa da kai, ta yaya za ki ga abin da ke gabanki? Kamar baki san da step a nan gurin ban Mufida. Ya ja ƙarshen sunan, ya faɗe shi cikin wani irin salo mai sanyaya zuciya. Tunda ta rufe idanunta har yanzu bata buɗe ba. Ta kuma ƙanƙame shi, maganar da ya ce ta saka ta ƙara jin kunya tare da ƙoƙarin zare jikinta na nasa. Cika ta ya ce, daga yau in har ba baƙi muka yi ba, kan na ƙara ganin hijabi a jikinki. Na lura shi ya kusan saka ki faɗi. Daga sauri ta kalle sa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba shi bane. Kawai Allah ya kawo tsautsayi ne. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na gama magana. Waya zo ki zubo min ko na fasa cin wannan na ci naki. Da sauri ta ƙaraso gabanta na lagudan uku domin maganar da ya faɗa ne yana nuna ƙirjinta. Hannunta na rawa, ta soma buɗe woma ɗin. Zuba mai ta yi, riƙe hannunta ya cikin wani irin salo ya soma shafa hannun nata. Zare hannunta ta yi ta zuba mai lemon. Janta ya zaunar da ita akan cinyarsa, cire mata hijabin jikin tsaye. Yana shinshina wuyanta ya ce, ke ma kina jin yunwa ko? Zuwa yanzu ta fara amsar saƙon nasa, ba tare da ita ma ta san me hakan ke nufi ba. Jikinta duk ya mutu, kai kwaram ta ɗaga mai. Bai ce komai bai zame ta daga jikinsa, wanko hannunsa ya dawo, har yanzu tana nan a inda take zama. Zama ya ƙara ɗora ta akan cinyarsa. Ina miki wasa? Girgiza mai kai ta yi. Ba tare da ya yi magana ba ya gutsuro sakwara ya kai bakinsa. Sannan ya kai nata aka suka cinye. Mufida ta ƙoshi amma ba dama faɗar hakan. Ganin yana neman fasa mata ciki ba shiri ta kau da kanta. Domin har ya ƙara ɗiban wata, tsayawa yana cewa ba dai kin ƙoshi ba. Mu bi flat ɗaya kuma ki ƙoshi. Ki ba na son munafunci, in za ki saki jiki ki saki ki ci. Hawaye ne suka so mazariya a fuskar ta ce, wallahi na ƙoshi. Hannunsa ya ɗora mata akan lips ɗinta ya ce, daga maganar fatar baki sai kuka. Wai ke kuka baya miki wuya? Share hawaye ta yi da ce, a'a na ce maka na ƙoshi. Wai ke buɗe min cikin naki na gani. Fakar idansa ta yi ta tashi da sauri ta bar gurin. Dariya ya ci gaba da cin abincinsa sosai, girkin ya yi masa daɗi. Baya cin abinci mai nauyi idan dare ya yi. Sai gashi yanzu ya zauna yana ci. Bayan ya gama ya shiga ɗaki, duk wani abu da ya zame masa al'ada kafin ya kwanta bacci sai da yi. Zama ya ci gaba da aikinsa har kawo lokacin Inta bata tashi ba. Daman haka take idan har aka bata magani. Maganin na wanke mata kwakwalwarta ta da bata ƙarfi a jikinta. Wanda suka sa ran insha Allah wata rana za ta taka. Bangaren Mufida da kuwa bayan barin sa falo, dawa ta yi ta kwashe komai ta kai kicin. Daukan hijabin da ta yi ta ɗauro alwala. Sallah ta yi bayan ta idar ta shiga kicin. Da ɗabi'ar babu gaje ne, ba ta barin kayan wanke-wanke. Don haka dan zaman da suka yi da Mufida ta koyi abubuwa da dama. Wanke su ta yi ta, sannan ta fito a lokacin kuma aka ɗauke wuta. Sakamakon hadarin da ya haɗu. Rasa ina za ta yi ta yi. Gabanta na wani dukan uku zama ta yi akan kujera. Al'adar gidan ce ana ɗauke wuta ake kunna sola. Sai gashi ba alamar kunna solar, gabanta na ƙara waɗuwa yayi. Da wuri ta tashi sakamakon iskar da take kaɗa cotton ɗin. Ta da walƙiya. A guje ta shigo ɗaki tana waige-waige, bata kula ba ta ci karo da shi. Da sauri ta ja da baya tare da zunduma uban ihu. Riƙo ta ya ce, ni ne ki shiru, sai kin fasa min dodon kunne. Tamkar ruwa ya cinye taka ta yi ɗibta da lafewa a jikinsa.
tana shakar da daɗin ƙamshin turaren da ya saka. Kamo ta ya zauna akan gado ya ce tsoronki yayi yawa Mufida. Ba kya tsoron wani ya gane cewa kina tsoron dare? Ya samu nasarar samun wata hanya da zai dinga tsorata ki rage tsoro, ki zama jaruma. Bata ce komai ba ta matsa gefe ta takure. Ganin haka ya kunna fitilar sai ya ce, Solan mu ta samu matsala zuwa gobe za a gyara. Yanzu a kunna inji. To kawai ta ce mai ta haɗe kai da gwiwa. Malam ɗan ƙara dubawa. Nima ta faɗa cikin tashin hankali. Ƙasar malamin ya buga ta da 'yan zane-zane ya ce, kun yi sake aiki ya karye ko an faɗa muku idan mutum ya samu nasara baya ƙara dawowa? Ce wallahi kun aikata babban kuskure. Domin yarinyar nan ta samu wani babban matsayi a zuciyarsa. Tashin hankali Mamsi ta shiga ta ce, Tashin hankali Momi ta shiga ta ce mun shiga uku. Kin ga ku abin da kika ja mana taurin kanki. Kin je can kin tare. Yanzu malam ba yadda za a yi komai ya dawo kamar da ya fi tsanarta. Duba ƙasar ya fara ba tare da ya ce komai ba. Dagowa ya ce, zan ƙoƙari komai zai tafi yadda kuke so. Godiya suka mai suka ajiye abin da ke jakarsu. Sai da suka fito suka ga uban hadarin. Kama ƙugu Ni'ima ta ce Momi ina muka nufa. Kin ga fa hadarin nan ya zuwa zai ɗauke mu. Banda motocin da suke wucewa fit tankwar za su tashi sama. Su ma Momi ki kula sosai na gida ne. Ajiyar zuciya ta soke da ce Allah zai kawo mana mafita. Ni wallahi dadinki nake tsoro yau na san me raba ni da shi sai Allah. To masu saurare za mu dakata.